so. So wata kalma ce sauƙaƙaƙa mai harfa biyu a Hausance. A Turance kuwa kalma ce mai harfa hudu, wato love. Sai dai badakalar da ke cikin wannan kalmomi Allah ne ya yi yawa da su. Wasu kuma suka ce zaƙin da ke cikinta wane zuma da siga. Hausawa kan ce so ruwan zuma, wani sa'in kuwa ruwan maɗaci. Suka ƙara da cewa tsinin so ya fi mashi, takobi da kibiya tsini. Ta yaya za ka gane haka? Ka kalli masoya biyu, musamman saurayi da budurwa. Ka kalle su yayin da suka tsunduma cikin fadamar kogin so da ƙauna. Kai ka rantse da Allah ba za a rabu ba. Haka zalika in masoya suka kai ga rabuwa, rashinta ko rashin shi zai sa ɗaya daga cikinsu ya kashe kansa. Tambaya: shin kana ɗaya daga cikin waɗanda ake kira da soyayya ruwan zuma ko kuma soyayya ruwan maɗaci?